tana gida. Shigo ba wata hajiya ba ta da ba wani shigo. Shigo ina gaje lafiya kake da cikin ranar wallahi ko ya za a yi san da zuwa alhamdulillah masha Allah okay kai kare kake shan iska kina suna zara shi kawo ba ya dinka kai akwai karamci to ai kai sai yasa nake son ga aboki na ai ba zai yi dan ma hajiya ba ta ai ko hajiya mata nan zan maka abin da za ta yi sha gaskiya sai dai ni ka san ruwa zan ba kuriya da kuma dan lebo haka za ta kawo ita har dan kaza wani lokacin sha ruwa ni so mata tuna ba masha Allah ya abubuwa alhamdulillah wala shi alhamdulillah wallahi ya abubuwa sha ni ma kana ofis ba ga ma da kana gida dan abin da zamu tattauna gaskiya da muhimmanci wallahi akwai wani yaro na'am da ya je gida na shekaran jiya ya zo yana mai rashin kunya kuma ba kan wani bane akan ka so shine ce bari in zo in ji wai ka san shi ne kuma mai hada wani yaro haka dan baki mara jiki na zo zan shiga gida to yaron nan ne na zo zan shiga gida kawai ya zo yana mai rashin kunya kai karshe ma dai hadda ni ya hada ya zo yana gaya min akan ka suke cewa wai in ma da hannuna in ma tare muke duk sai mana rashin mutunci to shi ne ce bari in zo in ji me ni ba san shi ba me ya haɗa ka da shi yaron nan ne ka gane shi kenan ba zai wuce shi ba to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ka alaji ka goro mutu da aka turo mu subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan daga ina haka alaji yo alaji ne ma yanda ka gani haka da gani ya hoton nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kira kai daga subhanallah hello assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah alhaji ka ga hoton da na turo maka yanzu ko kai ka turo hoton nan wannan da ka shi kuma wallahi in baka yi hankali da kanka ba wallahi duk social media da kina watsa kai har kama kanka da kake cika wallahi sai ka ga wannan abu in dai baka yi na hankali in ka yi ta sauki so shi haka kuma ba wannan ba kawai sai ka ga ana yi wallahi muryar yaron nan ce wallahi hello shi ne ina da zai kwantar da hankali ya zan kwantar da hankali na yi tunani mai kyau kakka da wani irin tunani ya sha yaro gashi kana cin abin da yake ba Allah ya so ya yarda ba ya ce mu saurare shi ba in dai mun saurare shi akwai maslaha insha Allah za a samu maslaha me damuwar ka ba haura da tabu alaji karshen ta dai kuɗi zai nema ba muna da kuɗi ba akwai kuɗi to kamar kai kwantar da hankali to shi wata da alaji in dai kuɗi zai mana maganin matsalar to dan me muke nema insha Allah haka da kawai zai tashi ba za mu yi kokarin neman shi ba da dadewa na gode insha Allah ka kwanta da hankali yasa ake tare da yawa ka kwanta da ai abokin ki mushi ai dole sai mu yawa haka nake so ka kwanta da sai da tuna sai abin da yawa ya kwaiwa to kai hakuri insha Allah zuwa nan da to yawa wanda ka zo ni kadai ne ya kira da wannan kira ai sai ya shiga cikin wani hali to ai kai matsalar kake na ga kan da fada da bude wuta da malin mutane kuma gashi da kankan abu sai ya rikita ka san kula ce ba dai ya ce mu saurare shi ba yaran zamani ne ba zai wuce kuɗi yake bukata ba to in dai kuɗi yake bukata akwai kuɗi in dai kuɗi na maganin matsala to wallahi sai mun magance wannan matsala yawa ka manta na rakiya ya baka ya baya ka ji ba kana sai insha Allah haka shi ma wannan zai zo alhamdulillah yawa Allah ya sa na gode sosai wannan da hankali sai na sha ruwa yawa to bismillah ai sabga matsalar kake na wannan sabga da kike cewa insha Allah yanda ake a baya haka za a kana kan ba yawa kar ka samu da na gode yawa
kake huni haka mana ka? Ka zo kai mun irin wannan. Duk taimakon da nake a garin nan ka zo. Idan wani abu kake so ka zo in baka ma. Ai ba za ka zo ka sa ni gaba ka zo ka ga mu. Hello, ana ku gari ya gari. Ya yi. Zan kira ka Abubakar. Assalamu alaikum. Jira ai mata. Alaikum assalam. Wannan kike kuma? Ya wannan nake. To kawai malam daga gani na akan hanya ina tafiya sai ka tsare ni kana wasu maganganu daban wai shi soyayya. Ai in dai kika kula da soyayya ita da haka take farawa da. Dole ne ko mace ka ga mace ka ganta a hanya ka ce kana son ta daga nan kuma sai alaka ta fara in ta amince da kai sai ta baka address. Ina ganin wannan ba wani abu bane. In kin amince da ni. Shikenan to na ji ka bari zan yi tunani tukunna. To tunanin me zaki yi? Gani gaki. So kai ba wani tunani zaki dan ga mu sam daman da kai da wannan aminin naka wannan abokin naka ku ne kuke bata ƴaƴan jama'a kuke lalata ƴaƴan jama'a kuke sa cikin wani hali fasikan banza fasikan wuta to shi din wannan waye? baka san ma kowaye ba to ni ne na haife ta iyata ce ta ciki ta ta kare kawai daga na tsaye da yarka akan ina son ta shikenan zaka zo kana ta fada. Ai da kai da wannan abokin naka ba zan taba daukan yata in baku ba kuma ko samu na yi cewar za a baku ya zan ce kar a baku saboda ku ba mutanen kirki bane. Wani abu gare ni kan wannan yar ta kamar asali zaka zo kana gaya min magana har kofar gidana akan wannan kodaddan yar ta kamar asali zaka zo kana gaya min magana. Ki kamare ni? An mare kan gara masa. Kai ka isa ka zo gaba na ka ce zaka har ma ka daga hannu zaka kai wa babana duka kai waye? Ya kamata da miki tashe masa aiken da ya haifi ya wacce take gishin ubanta ta kare shashasha shushusu dabba da kiki mai kwakwalwar talatalo wanda ya zama toce baka san abin da ke ba nonsense dubulan market nuzazi useless an gaya maka. Baba ka yi hakuri kawai ka bar shi wannan bai san me yake ba bai kamata ba magana da shi. Ku dai aje da Allah dauki ku da ɗaya ka fa. Dauki da Allah. Banza wallahi ka kiyaye ta wallahi ka kiyaye ta. Gafara. Hobiya wo. Gafara. Ni kashewa na iya dauke gawar kuma hanyar ruwan ke kika san inda za ki kai shi. Dama kwaɗayi jifa ne idan ka duka sai ya wuce duk dangantakar da ba kulla ta dan Allah ba dole sai an yi dana sani. Naira miliyan dole ne sai. Auren biza. Lallai ka ci binsu. Har da ababa da damu. Auren biza. Kai in za ka ɗau kuɗi ma sai ka yi min magana zan baka amma ba wai ka ɗiban min kuɗi. Idan na ɗaukan miki kuɗi na wani abu da su Allah ya taro da rabon. A'a kar ka rantsi. Idan wasu na ɗin. Auren biza. Mai gari da ya nemi al'ummarsa su zauna lafiya sai ya danka amanarsa ga wayayyu daga cikinsu. Ne yadda cewa lallai su ne 'yan kwamitin da za su haɗa ƙarfi da ƙarfi
su kula da wannan gari namu. Yawa, kaji magana. A tsaya a diba mutanen kirki waɗanda suka cancanta sannan a ɗauke su a damƙa musu amanar al'umma. Ashe kura aka baiwa ajiyar nama. Idan kuka je kamo mai laifi, idan har kun ga gidan mai laifin ga uwarsa ga ubansa ga 'yan uwansa to kuma wanda suke kewayen gurin kuma kula ka ɗan su duka. Muka je muka tada gidan zaman makoki ba. Yawwa idan kuka tara ana zaman makoki ku kwalla kamar taya gas kamar guda 40 ku jefa tsakiyar cikin zaman makokin. Rabin lasa ɗin jakin nan. Ka tikiri na wannan jaki. Kwastin duti na wannan jaki. To yanzu abin da za a yi akwai haraji da za ka bayar na haihuwa. Auren biza daga kamfanin Shal Multimedia. To ina kuɗi na. Magana tana dinka. Na gaya maka wannan harka da zamu da kai. Kar mu yi tawarawa local government. Idan muka je tawarawa to dole ni da na tsakuri nawa za mu ware. A maganar tsakurowa kai barin gaya maka halitta. Na ba kwana 3. Idan baka ban kuɗi na ba idan ba sai ne maka a ne baka ce shege ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gawa kuma a kofar gidana? Alƙur'anin ubangiji. Malam Musa, tun da nake ban taɓa kisan kai. Ana ta ganin ka mai taimako. auren biza jaruman shirin Rabiu Ibrahim Daushe, Suleiman Bosho, Tijjani Asasi, Ainau Ade, Alhaji Ibrahim, Ilyas Abdulmumin Tantiri da dai sauran jarumai. Auren biza. Auren bizan da kike. Sada labari Buhari Dandimi. Labari da kuma shiryawa Aminu Rabi'u Nas. Daukar nauyi Mubashir Mustapha. Kashe shi. Kashe shi. Ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri. Auren biza. Auren biza. Auren biza. Otu. Zo gida na Allah zai zo ka same ni. Ina kofar gida na ma fito. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka da mai gida. Otu ka ga Kana lafiya? Wallahi Allah. Alhamdulillah. Wallahi ina nan baya ne naga kuma ka kira ni. Ina nan kawai bara in shawo kana. Kwarai dama kai nake jira. So abinda nake sa na kira ka ina da wani muhimmin aiki da zan baka. Okay. Amma ba na fatan a samu matsala. Duk na san aikin ba mu biya mun shashayi da kai kala kala. Duk da dai ba mu taba irin wannan ba amma na san wannan ma ba za a samu kuskure. Kakkara mu. Ba na son a samu. Ha ba ya za a samu. Yawwa, dai akwai wata yarinya na Raqayya ko? Wata yar fara. Wata fara haka. Yawwa. Gidan nan mai bakin gate. Na gane. Yawwa. To ina jin ka. Yarinya nan ta ci mun mutunci. Ta ci ma mutunci. Yawwa. Saboda haka da kai nake so in amfani kare da kana share min hawaye. Da kai nake so in amfani. A wannan. Rama wannan wulakancin da ke. Karka da mu. Kawai faɗa abin da za a. Saboda haka abin da nake so da kai. Shaƙe ta kake so a. Okay to ina jin. Ina so ka shiga zuciyarta, ka sato min zuciyarta ta soka ma. Soyayya? Yawwa. Okay na. Ta soka. Karka da mu. Ta soka fiye da kima. Karka da mu. Ka dauko min zuciyarta. Hawa karka da mu. Yawwa ina da wata manufa akan ta. Karka da mu. Karka da Ta mu. wulakanta ni ta ci min mutunci. Saboda haka ta hanyar ka shine kadai za a dauki fansa. In ka zubar to gaskiya ba na ƙara saka wani aiki da Hafa ne gida. Karka da mu. Karka da mu. Wannan insha Allah ba shiga. to wannan shi ne Karka wani da mu. Karka ganin amada. ba ka da matsala ai ka san ni ni Alhaji Sani ai ka san ni zan baka kuɗi da kayan aiki zan baka duk abin da kake bukata Yau alhamdulillah. in ni da abin da bana fata a zo a samu matsala Haba. Wayya ma za a. yawa otu na san kai dan hannuna ne Zamariya ni zaki ci amana? Ni zaki yaudara? Ka kafa mazan garin nan kirista wanda ake yaudara sai ni? Kai kuma? Wai ke gaya mako yannan maganganu Kana da ka Allah. Kina da duk abin da kike yi ban sani ba? To na sani. Kawai shiru ne ina muke fakare ina kallon ki. Saboda ban ga zahiri ba, amma yanzu na ga zahiri. Kirista wanda ake yaudara sai ni, Mariya ni. To ai alhamdulillah inda kaga zahiri. Dama so nake ka gane. Aikin banza. Mariya, ni zaki ci amana? Ni zaki yaudara? To billahi lazu ko su iri nake dore muke. Haba taraki, ba dole ne na ya ɓaci ba, wallahi na kusan kisan kai a garin nan. Me?
Kisa kwarai kuwa. Abdul kenan. Ka san menene kisan kai ba, amma ka ba a hankali saboda kai yaro ne, amma ka ba a hankali. To Turaki kai kisan kai ma balantana ni? Turaki kaka karba ta mai. Abin da na ga maka ba a hankali. Yaro ne, san menene kisan kai ba, amma ya a hankali. Ya bada shi. Ina ma abota haske domin ƙawata ɗakuna da gidaje, amare da angwaye da samari 'yan kwalisa irina ku yi maza ku garzayo Yakubu Umar ɗan Fulani Electrical Store domin samun fallafal kayan wuta na zamani kamar irinsu fanka da kuma silliran ƙwayaye domin samun haske irinsu chandelier, wall bracket, ceiling fan da dukkan nau'o'in kayan lantarki duka a Yakubu Umar ɗan Fulani Electrical Store a shago mai namba 8 bata kasuwar sabon garin Kanan Dabo ko kuma ya tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka 070 36 27 31 88 ko kuma 090 76 62 68 90 sai kun zo.